بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى Malam Gali kai kokari na gaishe ka jinjina a gare ka ɗaliban mifita walla kai mun gaishe ka jinjina a gare ka Allah mun roke ka dukkan al'amuransa ya zan domin ka biyayya a gare ka laddabi a gare ka alkyautato bayanka alkyautato ƙarshenka domin nabiyin layi ya ce ana tarawan zaman lafiya kuma yana nan a cikin kame harshe duk wanda yake so ya zauna lafiya to ya kame harshensa zai zauna lafiya ni ne ya yarda da gaskiya lada alhamdulillah ce yarda da gaskiya lada ne ubangiji Allah ta'ala ya ba mu ikon yarda da ita ya sa ita yarda da ita ba a gaya mana mu dinga cewa ai tun da wani ne ni kinsa nake ba zan yarda ba domin yanzu abin ya zama haka wai idan kai da wane ba wata ma'amala ta kusanci wai idan ba shi ya
ba. Wani idan ya faɗi abu sai ka ce ko gaskiya ne sai ka ce a'a kai ba kai yawa to dai ka shi lada ne. Ubangiji Allah ya ba mu iko. Ni ce ta tashi ka tafi makaranta don ka koyi ilimi ka kore jahilci a wajen. Ta ce ita ce ta to ashe gashi ta ce tashi ka tafi makaranta don ka koyi ilimi domin ka kore jahilci. To ashe sai an je makaranta ake kore jahilci. Ashe kenan idan muna zaune ashe kullum za mu dinga zama a cikin duhu. Ubangiji Allah ta'ala ya ba mu ikon juriya da neman ilimi, domin ilimi juriya ne, neman ilimi juriya ne, sai kuma wanda Allah iya yarda ya lamuncewa yake zuwa yi. Ya ce shi ne cacan baki tana haddasa husuma a cikin mutane da yawa za ka ga wanda suke kallon bal za ka ga musamman su mutum kai da shi kuka je kuka kalla amma sai a dawo sai a dinga musu to tun da ka kalla ya kalla amma sai kun da kun yi ba to dai ka shi sai ka ga wasu hasuna abin da sai an zo an ja wannan an ja wannan. Allah ta'ala ya kiyaye ni. Khadija Sunusi, Usman Nasiru, Khadija Nasiru. To, ta ce ita ce ja, jakin banza babu irin jahili kuma haka ne. Ai babu jahili idan ka ji ana jahili waye jahili shine wanda bai sani ba kuma bai sani ba kuma ya ki ya je domin ya sani, wannan shine jahili. Shi sa wani mawaki yake cewa a cikin baitinsa yake cewa kai ka ki karatu to ka zama katon ƙauye, ana siga ka wai ana ce maka gaye, ya ce kai tafi can dolo ai ka zama tsani gaye domin rayuwarka wallahi duk ka gurbata ta kuma ka daga lokacin da baka da ilimi yanzu musamman a kasuwa wallahi in aka fuskanci baka motsi to fa shi kenan kai kullum sai dai addu'a sai kyakkyawar rabo za ka ga an rabu. Usman Nasiru Ni ne hakika mummunan aiki sadaka. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce horo da kyakkyawan aiki sadaka ne, hani ga mummunan aiki sadaka ne. Amma yanzu za ka ga ɗan makoci suna fada da wani ya shigo bare ko ka gama ba fadan ake ba, wani bare ne ya shigo zai cuci ɗan makoci amma saboda rayuwa kullum kwakwaya ake na turawa sai a ce kai ai ni yanzu rayuwa ta ni kadai nake yi saboda haka shi kenan sun abu shi kenan. To kaji idan kai sadaka ne in ka bari an yi cutarwa da ɗan uwanka kai mai bi mutuwa ma za ka yi baka san halin da zuri'a ka za su shiga ba, to ashe idan kai kanka kaiwa. Khadija Sunusi, Hassana Umar, Hafsa Umar, Alamin Abubakar, Surayat Yakubu, Fatima Sani, Khadija Aminu, Khadija Ahmad, Aminu Umar, Aisha Yaya, Maimuna Bala, Bilkisu Aliyu. Kamar abin da zai saka kokonto. Maza mana. Amina Umar, Aisha Yahaya, Maimuna Bala, Bilkisu Aliyu, Maryam Bala, Surayya Ahmad, Amina Muhammad, Maryam Ibrahim, Fatima Abdullahi,
Bashir Abdullahi Muhammad Bashir. Yan makaranta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ayi shiru yan makaranta a saurara ne fara. Ayi shiru kowa ya samu guri ya zauna. Ziyara da fashi tana ƙara soyayya. Alhamdulillah, ziyara da fashi tana ƙara soyayya. Amma yanzu sai ka ga an ce ai sai ana ta zuwa ko? To ga shi dai. Alamin Abubakar. Ya ce shi ne rawa tana rage kima a gidan mutane, kuma da mai yi da mai kallo zunubin su daya. Kaga yanzu abin da yake ta faruwa ke shi sa wani malami yana nasiya ya ce tun da aka samu wani mawaki ya zo ya ce sama mata, ya ce har yanzu ba ma muke yi da su sako ba su sako ba. Ya ce kuma ga wani ma yanzu ya ƙara motsowa ba kama suna. Ubangiji Allah ta'ala ya sa a gyara. Fatima Sani. Ana sa, yi ce sa, sarka kwace Sadaka garkuwa ce ga dukkan musulmi. Kuma ita sadaka idan ka yi za ka samu lada. Khadija Aminu. Ana sha, yi ce sha, shan ruwa da kwankwada yana sa ciwon hannu. Bayan Allah, a nan ya kamata a ce a tsaya a yi duba. Da yawa yanzu idan ka ga mutum yana shan ruwa a nitse, to ya je wani wurin taro ne, sai ka ji ya ce zai yi shan fasi. Kuma musulunci shi ya kawo ma wannan. To kaga a gida a ba gida ba, sai ka dinga yi kana zuba kana ajiyewa, sai ka zauna lafiya. Ba su kana sha kwat. Babu kyau. Hasali ma cutar da lafiyar ka zai yi haka. Khadija Ahmad. Ana sa, ni ce sa, satar abin da ba naka ba, babban zunubi. Kaji kuma gashi kai da ka ɗauka ake ajiyewa ka ɗauka. Wani abu da zai baku mamaki, wallahi duk wanda za ka ga yana sata yana ɗaukar abin da ba nasa ba, shi ne sata. Za ka ga shi da ya arziki ba, yana ta ɗauka don ya biya kansa bukata, ƙarshe ya gama biyan bukatar wa kansa amma ba nutsuwa. Kuma kai da aka ɗaukan wa bakai talauci ba, to ubangiji masu yi Allah ka shirya su, wanda kuma ba sa yi Allah ka ƙara tsare su. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda ba su da abin yi Allah ka ba su. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amina Umar. Ni ce ba, babu lada ga wanda bai ɗauke abin cutarwa a kan rai. To, za mu ji da farko wata ta ce ita ce ba ta zauna a wajen da ake yi da mutane ba, ballantana ta ɗau zunubi. Shi ba hurufin hijaiya dama za ka ga harfa ne daban-daban, wasu suna kamanceceniya da wasu wajen faɗi, amma kowanne akwai yadda ake furta shi. Waccan ba